To masu kallon mu, ni ne taku Alpha Charles Borno. Ina so ne in yi tambaya akan wani abu wanda zai nishadantar da ku ya kuma sa mu yi dariya mu yi murmushi. Za mu ji menene amsoshin mutane a yanzu. Assalamu alaikum dai malam. Wa alaikum salam. Dan Allah ina son in tambaye ka wani abu mana. To Allah ya sa na sani. Ka dan juya kalli kamera. Za ka iya sadaukar da soyayya ka akan naira 50,000? Ban gane ba. Za ka iya sadaukar da soyayya ka akan 50,000? Wannan soyayya tana da daɗi. Shi kuma kuɗi yana da zaƙi. Ban fahimta ba me kake nufi, dan tambaya na maka ba an sa kan magana ne a ciki. To ni akan 50,000 ai abin da ya fi soyayya ma zan iya sadaukar da shi saboda matan ga sunan sun yi cheap sun yi sauki ga sunan burjik a gari. Dama mata har mun yi cheap haka ne? Ke ni ba akan 50,000 zan iya sadaukar da soyayyar fati. Za ka sadaukar da soyayyar fati. Idan daga baya kuma ka ji kana son ta ka dawo kana ga za ta yadda ta accepting ɗinka ne? To a duk soyayya da nake mata bai kai soyayya da nake ma kuɗi ba kuma sannan matan ke ni ba ma 50,000 ba dubu ke ni a ba ko sisi ma zan iya sadaukar da soyayya wallahi tallahi soyayya da wahala ce. Allah ya kyauta. Na sallame ka za ka yi tafiya. Dan ban nan baki mana. A sadaukar da soyayya ba wannan magana.